Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda aka saba a ƙarshen kowane wata aka yi bayani a yadda wata yake kasancewa. A gobe Talata, in Allah ba dauki sarki, ya kai mu 11 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Watan Ramadan ya kawo 29 ran da ake fara neman wata kamar yadda addini musulunci ya tanadar. Idan ba a manta ba, muna fadin yadda watan yake kasancewa. Misali, za a samu haifuwan jinjiri wata, wato iftiran, ko kuma black month zai faru karfe 8 daidai agogon Najeriya na ranar Talata, bayan sallan isha'i kenan a Talata 11 ga wata. Zai nuna kenan shi iktiran din haihuwan jinjiri wata zai faru bayan sallan isha'i agogon Najeriya, wanda watan Ramadan a wannan lokacin ya yi kwana 29 da awa 16 da minti 29 daidai, ya kare aka shiga watan Shawwal. Zai nuna kenan lokacin faduwar rana a Najeriya ba a samu wato haihuwan jinjiri wata ba. Sannan abu na biyu kuma, watan zai fara faduwa kafin rana da minti 6 zuwa minti 5 gorgodon yankin da mutum yake a Najeriya. Idan mutum yana Abuja kamar yadda aka saba, rana za ta fadi karfe 6 da minti 42, watan kuma zai fadi karfe 6 da minti 36. Sai Kano, rana za ta fadi karfe 6 da minti wato 42, watan kuma zai fadi karfe 6 da minti 36. Lagos, rana za ta fadi karfe 6 da minti 55, watan kuma zai fadi karfe 6 da minti 50 daidai. Maiduguri, rana za ta fadi karfe 6 da minti 23, watan kuma zai fadi karfe 6 da minti 16. Fatakol, rana za ta fadi karfe 6 da minti 38, watan kuma zai fadi 6 da minti 33. Sokoto, rana za ta fadi karfe 6 da minti 56, sa'annan kuma watan zai fadi karfe 6 da minti 50 daidai. Ya nuna lokacin faduwar rana a Najeriya ba a samu wato iktiran ba, sa'annan kuma watan ya riga zai riga rana faduwa. Saboda haka kenan lokacin faduwar rana babu wata a doron duniya inda muke rayuwa a nan Najeriya. Washe gari a Abuja, wata zai fadi, rana za ta fadi karfe 6 da minti 42, sai kuma wato watan zai fadi 7 da minti 28, lokacin faduwar rana a washe garin Laraba kenan. Watan yana wato zai kasance a sama bayan faduwar rana na minti 42 a Abuja. Lokacin faduwar rana a Abuja ranar Laraba kenan, shine watan zai kasance yana da awa 22 da minti 42 daidai. Wannan ke nuna mana kenan a hasashe na ilimi wanda ya tattaro daga kasashe kusan 21 da muka fara azumi da su, wanda muka fara ranan Talata wato 13 ga watan 4 April kenan na wannan shekara. To duk kasan da muka fara azumi da su za su shika 30. Idan mutum yana da wani aboki ko kuma yana da alaka da wani a wasu kasashen, gobe Talata 11 ga watan 5 ya tuntube su ya ji ko akwai wani wanda ya ga wata, ko kuma ya yi da'awan cewa ya ga wata, ko kuma wanda ya bijire masanarwa da hukumomi suke bada wa tun da tare muka fara azumi da kasa 20. Duka waɗannan kasashen bayanai sun fito daga komitocinsu na ganin wata cewa za su shika 30, saboda yanayin yadda aka ɗauko azumi watan bai wuce awa 15 ba daga samuwanta, shi yasa aka samu wannan. Saboda haka babban abin da muke wato kira ga 'yan Najeriya, mu zama muna biyayya akan abin da ya shafi ɗaukan azumi da aji azumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, as-sawmu yawma yasum al-fitru yawma yuftiru an-nasu wal adha yawma yudahi an-nasu. Saboda haka mu kula, akwai al'amura a addini wanda in mutum ya ballewa jagoranci na addini sai ya zama wannan aikin iya yin shi
babu wannan aikin shi yasa a sallah za ka ga mutum ya bar wani abun da yake rukuni amma saboda yana tare da liman ya dauke masa zai zo bai samu raka'an da aka yi rafkannuwa ba a ce wajibi ne sai yayi sujjadan qabli ko ba'di zai kuma samu wurin ya rasa raka'a daya amma in ya zo liman ya zauna shi ba wurin zaman sa bane dole bi liman ya zauna to wa'annan abubuwa haka ake bin su liman ake bi saboda haka bayanai da muka yi shine yana nuna mana za a samu wato ya kitira bayan karfe 8 na dare wanda in a Saudi ne kenan karfe 10 na dare in kana India sai wajen 12 da wani abu shi yasa duk kasashe da suka fara azumi talata za su shiga 30 wanda Najeriya tana cikin kasashen da suka fara a talata sai waɗanda suka fara a ranar Laraba 14 ga watan April kenan wanda suka hada da su wato Morocco su sauran kasashe Oman wanda har Iran tana ciki ita ma ta fara Laraba yau su kasashen 27 ne a yau ba 28 ba kamar yadda muke Allah barauki sirke da tattaumu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh